Ya mutumina, ya ne, daga ɗan samun mashin nan daga. Dan gani kai, ka ta wallahi, sabuwa wallahi. Yake mutumina, kai Allah kana abu kama kawai, ɗan so kai. Kar ka damu Allah, ɗan ganta ne, minti ɗaya. Sai ke mutumina. A kai, sai ke mutumina. Hanya wannan zai dawo kuwa. Wannan fa kan dai a ce. Kana ta zirga-zirga haka. Ai in gaya maka Ibrahim Boss ne fa ya karbi mashin ina daga Ibrahim Boss zai dana fa. ka shiga. Ai ni ma haka yamu. Kamar ya. Yadda ya maka. Ana Sai an ne. jima. Yanzu kana nufin mashin dina tafi kenan? Sai a ranar kiyama. Na shiga uku. Me ka sani